bidar da kai na ma fa na je na zauna gurin amma baka je ba. Ya kake harka da kake wasa da harkar kasuwanci haba da Allah. To da Allah a hanzarta maza kar ka wanke ni ban sa kai ka wanke ka tafi a can ka wanke. Mutane suna wasa da kuɗi suna wasa da harkar kuɗi maza. Allah da wani mutane wa alhamdulillah. Alhaji ashe an dawo? Ai ina gida ina ta abin nan ina ta kokari sai yanzu ake gaya mai cewa barka da zuwa Alhaji ya dawo. wallahi Lafiya kalau. gida An da lafiya. Kaga saboda sauri ma ko hula ban dauko ba. gaskiya ne To ji ne an ce ka dawo. ba shakka Shi yasa nace to ya kamata. dare An dawo. wallahi na higo ana tsaya tura ma sun yi mana yawa kaza ka bude To ai ya hakuri Alhaji ai kun tafi. nace lalle he na zo gida 12 dare na higo Wato abin da a takaici Alhaji saboda naga kamar yanzu ka fito. Wato dai Alhaji abin da yake tafa da ni. Dama na dade ina tsimin wannan magana. Wato so nake Alhaji harkan nan dai da ake danyi mu ma dan nuna mana yadda ake harkan nan.